abinda kuma za mu shiga karamar hukumar mulki ta tsaka. Yar takara ta farko a wannan karamar hukumar mulki ita ce Firdausi Ibrahim. Firdausi Ibrahim daga karamar hukumar mulki ta tsaka. Firdausi Ibrahim daga karamar hukumar mulki. Ana da bibiyar wannan karatu kusan takara a social media a kafar sadarwa ta Fasan TV, YouTube and Facebook, ko Al-Mahloum, ko Al-Bayan, ko Infiraj, ko ta Facebook. Haka ana iya zuba ta a YouTube, ko ka a kafar Facebook. Za a wannan karatu insha Allah sanarwa da Yusuf Sani Rani ciya mai social media. Stop!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. السماء مدوراج بالمنفصل
نعم.